a bashi abinsa yau ana magana hausa ne ba yare ba don haka kai ka sa abin da za ka ce mutane duk inda bahaushe yake yau ya zo mutumin da ya taso daga zamfara ya zo birnin kanan damo ka kara makanawa hausa. ranar hausawa ta duniya ranar hausawan afirka ranar hausawa ta duniya ranar hausawan afirka duk wani mai jin hausa duniya ya zo a garin ranunan jihar kano ranar hausawan afirka bahaushe na gaskiya a yanzu na kiyaye yare ne ya ka faɗa a yi shi a ƙaru da shi amma ina ga mako hausa sai jihar kano a bahaushe na gaskiya a yanzu ya gaya maku yare ne yake faɗa a ji shi a ƙaru da shi amma ina gaya maku hausa sai jihar kano kano ta ya batun bingiwa ko da bai ka zo jihar kano ka tabbata kai ka san kana ƙasa Kano ta ya batun bingiwa ko da me ka zo jihar Kano ka tabbata kai ka san kana kasa. Bus ɗin su kukan gidansu zai yi ni na san da haka batun kotar sai ga zabuwa kikiri sai ga zakara. Bido mani sardanan agades yana saurare Sabta dole ƙadar koguna Kano ɗan labaran kasha gwangwar maya ba a mulki sai da gari ko da gari lalle sai inda jama'a in kira mani sardaunan agades Dauta Abdul Qadir koguna Kano ɗan labaran kasha gwangwar maya ba a mulki sai da gari ko da gari lalle sai inda jama'a ranar hausawan ta duniya ranar hausawan afirka bahaushe na gaskiya a yanzu ya kiyaye yare na ya karfata a yi shi a karu da shi amma ina gaya maku hausa sai ba katsi bahaushe na gaskiya a yanzu ya kiyaye yare na ya karfata a yi shi a karu da shi amma ina gaya maku hausa sai ba katsi bahaushe na ainihi a yanzu ya kiyaye yare ne ya gabata a ji shi a karu da shi amma ina faɗa muku hausa sai ban zazzagi Kano ta ya batun bingiwa ko da me ka zo jihar Kano ka tabbata kai ka san kana kasa ranar hausawa ta duniya ranar hausawan afirka tuzurun ta aure tuzuru mai shekara 30 har zuwa 40 har kasan 30 bana sun muka yi a kausai kullum yana a daure ya kan kannansa sukaci sai duk wanda ta yi kwaɗon zogala sai ta sa a kai shiya yana a ƙarƙa yamma zuwan tuzuru turikin kano ado bayaro abu irin gidan bayaro kanawa ku bi shi sau da kafa kai gaisuwa ga ɗan bayaro a saboda Allah ya bashi mulkin Kano mai jala da gwabran dutse kanon da boton bingiwa
na sani akwai ilimi garin bayaro ƙarfi da haƙaƙar rufe duka Allah ya mallaka wa Kano ko da Allah ya yi halittar gizo a shaida matsayi ne akan gane shi ba mai zuwa ya kwanci masa ko da baya da kari cikin ku ba mai zuwa ya karɓi masa balantana akwai kasura da sarkin Kano ado bayaro barayan yaro abinda yake manzon a saboda ɗaya na kiɗa na ɗan bayaro gyara Allah wahabu mai madara mai zuma mai sankwato mai Kano Allah gyara anan gare ni ga kowa duka yanzu al'amarin duniyar ga yayi waya a alhaji rashi boni samu boni in an samu boni in an karasa boni amma jama'ar mu yau waɗansu ka shaida mani ƙara a samu a gida haka nan aikace tsoron Allah gun talaka kamar nan yake in ya hita ya nemo ba shi ne zaya ba in ya ci bulu kau a gobe ya za ya sha zai sha kashin mala'iku ba ji ba gani kan da mu bar duniya mutu ba a yahe muna gyara bashin Allah biyansa ai ya zama wajibi masu kuɗi ku hidda zakka Allah ya ce idan kun ki ku hidda ita a gobe ku sha tambaya jahannama kauna jira ina son yi aure ina son auren ba son kwata hali da bariya ni ne baban gida ina son yi aure ina son auren biyan kanawa baban gida ni kuma ga ni ban da tsagen baki sannan ni ga ni ba gajere ne ni ba baban gida yau ya zo rano yawa duk inda ka tafi duniyar nan ra'ayin da aka yi kuma ya yi man na Kano duka an taho yau mun ka haɗe birnin rano baban gida kaka ya iso baban gida ne yanzu rano birnin rano na ga da gaskiya wakilin sarkin rano abinda ya kai mai ya biya ban raina kai don ya yi ɗa kai ina yayin rano ina bakin kogi na daɗe kada na kallo na bayana zuwa rano ba sai yau da kiɗi na taho ba ban da yau ya zo rano abinda aka yi a gidan wani ba shi ma aka yi a gidan wani kai washi abinda aka yi a gidan wani ba shi ma aka yi a gidan ba duk faɗin Najeriya arewa duk duka baki ɗai ni wanga jiha ɗaya na shigo na je ka Kano da na je Kano da na hau mota na shigo rano na yanke mutane zan sha domin ko matansu inda sun ka wuce ko laɗihi kan gansu sai sha'awa in har ka zo birnin rano sarki baban gida abinda aka yi don na gani abinda aka yi don na gani akwai dawa birnin rano ga jiro na birnin rano ni yanzu ma in an ka matsa zan kyale hoci can a gida ruwa ka haka